Salamu alaikum masu kasance a wannan channel da a yau bidiyon da za mu yi shi ne wasu suna yawan complain da cewa Samsung waya a gefe yana ba su matsala wani wurin ɗinta ko kuma wajen sassaita kwamar to yau zai muku bidiyon da za mu sassaita su lafiya lau ba tare da wani zai zuwa cikin wannan bidiyon amma idan yau ne zuwan ka kan wannan channel da mu suna cewa nan wajen shi ne ke ba su matsala. Yanzu za mu walwale muku matsalar. Za ka danna select CD card select sai ka fito, amma fa dole sai ka yi downloading icon ɗin a cikin Google Chrome ɗin. Za ka yi searching in facebook.png icon sai ka yi downloading ɗin shi. Mu ga shi nan namu sai mu danne shi. Nashi yawwa sai mu danna nan set up ne, sai mu danna Facebook misali Facebook nan kuma app set up title sai mu danna Facebook, amma ba dole sai ka danna Facebook. Wannan description ne sai mu danna misali wannan Facebook. Yawwa nan ne za mu sai ta key inda muke so mu yi amfani da shi wurin buɗe Samsung waya a ɗakin idan ta shiga. Yanzu mu bari mu saita. To da yake mu mun riga mun yi amfani da wannan application ɗin kuma ba mu kunna network connector ɗin ba. Idan da a ce mun kunna da normal zai, amma fa ku mun gwada muku ne kawai yadda za ku yi. Allah shi taimaka.